ciwo ne wani illa ne da akwai wacce nake so ba ku gane ba. Kai zaki ne, kai jigo ne, na kirarin da kake so baka taka ba. Daga kallo ɗaya ƙauna da yi fadawa, daga na hausa make zana yi legawa. Duniya kafke kaɗai ce na fi sabawa, wanda yan rabu da ke zami yau gaba. Yanzu kai ke sama kai za ka ta zarcewa, tunda na gane da kai ɗaya na fi dacewa. Sha zama sha kurmi kai ɗan hausawa, kai komai ka biɗa ba na hana ma ba. Rabbi Allah kai salati ga mafifici, adadin numfashi da mabugun zuci. Rabbi dan annabi na sa nasara in ce, darajar annabi ni ba za na koka ba. Rabbi salli salatan lil khairi kalkillah li Muhammadin wa ahlihi ibadallah. Shugaba wanda da ƙaunarsa nake shela, mu rike sun samu dace ba mu taɓe ba. Ki da sauri zan haɗa miki shayin ki sha daɗin kauri. Zan saya miki bargodin ya kare ki ga ɗari. Zuciya bagun wata idan har ba ke ba. Yanzu ne in canja maka suna, wadda na uwa uba da an sa mana rana. Shagwaba za ka sha za ka gabata a gurina, komai na ajiye in ka ga dama ka tafi ba. Na gwada Allah da ya banke matsayin mata, kuma mun samu fahimta bisa cancanta. Ladabi ce da biyayya ba ta minke ta, kaf cikin matan yanzu ba kamar ke ba.